mai farin jini, zan ci tuwo da sharmiya. Faɗa alkhairi ko ku shiru baki kai mai linzami. Ajiya ajiya ce hannun da ya sha duka ya tsami. Ku taɓa ku ji amin in ba gishiri amiya ba lami. Ku taho mu tsaya nan gun Fatima yau dai za mu ci manja, za mu ci manja. Fatima mai abinci ke kin zama mai farin jini. Restoran ki za mu je samu da mai jarmiya. In na kwaso yunwa ta restoran Fatima zanje. Daɗi kan daɗi restoran Fatima kowa ya je. Ta nan dai garin kunkwai bakin ta sha duk muje. In ka je yunwa ta kare ba guje guje. In dai ka kara me baka zuwa gun Fatima kenan. L Basho ne ni ma dai ku fito mu haɗe mai ce. Fatima mai abinci ke kin zama mai farin jini. Restoran ki za mu je samu da mai jarmiya. Masara a jiki take Fatima ke daidai na hawaye. Gaba sa'a dai Allah ya yi miki kama da tawaye. Su dai makiya sai dai su ci kansu suna ta hawaye. Restaurant Fatima ita jaye. Restaurant Fatima ba ta waye. Restaurant Fatima ta ci dubu dai sai ce Fatima mai abinci ke kin zama mai farin jini. Restoran ki za mu je samu da mai jarmiya. nau'in abinci kake so dai kala kala Fatima na da. Sannan akwai tarba a gurin Fatima binci yadda. Abinci idan an kawo ma sai kai sida. Sanan wasa da dariya ba ta faɗa. Bashir L Basho na faɗa na jaddada. Ki Fatima bar su dai kawai ke ce gaba. Fatima mai abinci ke kin zama mai farin jini. Restoran ki za mu je samu da mai jarmiya. Tana sai da shinkafa, akwai tuwon shinkafa, akwai farar shinkafa, wake da shinkafa, akwai maka, akwai dambu na ma dai abin zance. Abun sai dai in kaje ido sai nuna mana. Fatima mai abinci ke kin zama mai farin jini. Restoran ki za mu je samu da mai jarmiya. Ba cikin garin kunkwai ɗaya ba, ko ina an santa, ko ina ka zagaya ai Fatima Fatima ne sunanta. Direbobi na suke fakin sirke kan mota. Manyan motoci sun tsaya kunkwai su ci shinkafar ta. Ƙananan motoci sun tsaya a guri mai tsafta. Da 'yan kabu-kabu na nan kowa sai dai Fatima. Fatima mai abinci ke kin zama mai farin jini. Restoran ki za mu je samu da mai jarmiya. Yaran ki ba su faɗa sai dai farin ciki su da mutane. Ga murmushi a zuba ma dai abinci har kai su ɗane. Aisha na zo san mini kar mai faɗa ki dai gane. Ki zuba zuba da yawa sam kar ki rage Aisha ya ne. Ki Samira sama abokai na ko dambu ne. Ni dai ba ni cin ɗan wake Samira ki zubo naman kaji. Fatima mai abinci ke kin zama mai farin jini. Restoran ki za mu je samu da mai jarmiya. Ma'aikata ga su gurinki masu kuɗi suna bayan ki. Nauyin gidan biki kin ɗauke abinci na baki naki. Yara da manya naki ne maza da mata naki. Restaurant tsaf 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 ba kazamta sai dai shauki. Restaurant ƙirƙe za mu je can mi biki. A yau shagali akwai shi can duk to mu je. Fatima mai abinci ke kin zama mai farin jini. Restoran ki za mu je samu da mai jarmiya. Fatima mai abinci ke kin zama mai farin jini. Restaurant ki za ni je in ci tuwo da jarmiya. Fatima mai abinci ke kin zama mai farin jini. Restoran ki za mu je samu da mai jarmiya. Mai farin jini zan ci tuwo da jarmiya.